wannan abin bautan batirin shi yayi sanyi ne ko kuma yaya ne? So dai kawai ne amfani da shi kuma ya daina yi. Me kake nufi ne wai? Ina nufin ka sa mishi sabon batiri. Gashi. Ai baya buƙatar wani batiri kafin ya aiki. To amma me yasa ya daina aiki? Ko dai shi wannan din mara nagarta ne? Kai wannan mai karko ne na hada shi. Kenan kai ne ka hada abin bautan? Ƙwarai. Da hannaye na hada. To kai ne ka halice abin bautar ko kuma abin bautar ne ya halice ka? Ubangiji shi ya halice mu dukanmu. Amma wannan gunkinsa ne muke sassakawa. To me amfanin sassaka gumakansa? Domin mu masa ibada kuma mu roƙe shi mana. Mu gaya masa farin cikin mu da damuwar mu. Kina an sa na'urar sadarwa ne a cikin nan din? Ta yaya za mu ji idan ya amsa mana? A'a. Ubangiji baya buƙatar wata na'urar sadarwa. Kai tsaye yake sauraron ka. To inda yana sauraro na kai tsaye, me amfanin wannan gunkin? Wai me zan gaya wannan yaron ne? Har kala ta muka ce so ka bata? Me matsalar ka yi? Masarrafi na ne aka sace min. Kuma na roƙi gunki. Akan ya gaya min ina yake. Kai fike ne? Me kuma fike yake ne?